Albishirinku masu sauraron waƙoƙin Hausa musamman ma na soyayya. Fasihin mawaƙin nan naku wato Awwal Ango yana gabatar muku da sabon albam ɗinsa mai suna Sai da ke. Sai da ke kundin waƙoƙi ne da ya ƙunshi waƙoƙi masu sanyaya zuciyar masoya kamar irin su Burina, so a duniyar so ni naki ne masoyiya sare a zuciya kana da ni ina da kai ya sahibi ba zan barka ba masoyiyata masoyiyata sarauniyata a zuciyata sanki ya shige ni ya taɓa ɓargo da jijiya. Zan bi zaɓi na. Zan bi zaɓi na wacce ke raina farin ciki na ce a duniyar kauna. Ba mai raba mu. Ba mai raba ni da kai sahibi a yau a gari yau duniyar sanka ni da kai nake fahari. Na sadaukar da kaina. Sadaukar da kaina a so ko na mutu zan so ki rayu in har na mace sanadinki kalmar so za a fata rayu. Sumayya mai sona zinariya ta kyakkyawa kin ɗara mata Sumayya kina a raina san ki ya zama jinin jikina. Maryam Maryam ce sarauniya mai kyawu da idaniya. sai da ke. Sai da ke abar sona ke ce farin ciki na. Kina raina. a raina kai ne farin ciki na ka ba da ƙauna ni zan baka zamar soyayya Da kuma waƙar tauraruwa. da kai mai suna na san ba za na koka ba. za ku iya samun waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙin a channel ɗinsa mai suna Awwal Ango TV. Da ke dandalin YouTube maza ku garzaya domin samun waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙin tare da fasihin mawaƙin ku Awwal Ango. Za ku iya samun shi a kan lambar waya 090 34 28 44 88. Kar ku manta Awwal Ango TV yana nan a dandalin YouTube.